على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله يمنى غفرة الله يسامح كاد إيمان الله يكتب الشم الله يسابع متيكيو waɗannan ayoyi da muke ta karanta su dinnan cikin kwana biyu Allah yana mana da hannunka mai sanda akan kafirci da kafirai da kuma imani da muminai. Allah ce na aiko wannan annabi an karyata shi, na aiko wannan annabi an karyata shi. Ya kamata mu rika lura, ba magana fir'auna za mu tsaya kanta ko mutanen annabi hudu ko mutanen annabi salihu ko mutanen annabi ludu ko fir'auna da irin mutanensa da yanayinsa. A'a, kisar alkur'ani tana karantar da mu ne abubuwan da magabata suka yi na alkhairi. Mu yi ƙoƙari mu koyi, ba za mu yi daidai da su ba, amma za mu ɗan kwatanta abubuwan da magabata suka yi na sharri. Mu yi haƙuri, mu ja baya, mu yi wa junanmu birki, mu ji kunyar annabi Muhammad. Abubuwan da muke yi a yanzu, ɗaya idan mutanen da suka yi sai Allah ka garin, amma yanzu muna yin fiye da 20 ko 30 ko ma 100, amma arzikin manzo Allah ne muke ci. Wallahi ba don muna cin arzikin annabi ba, abubuwan da suke faruwa wallahi ya isa duk abin da zai same mu saboda ita fitina ba wanda ya jawo ta wai kawai take tsayawa a kansa ba, a'a mai wucewa kan hanya ma ba za ta kyale shi ba. wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina, ba waɗanda suka jawo ta kawai take samu ba, in ba isa ba har mai wucewa. Wani wucewa zai zo yi ba gaira ba dalili, sai a jefar ko a jefe da dutse ko a fasa magilar ɗin mota ko a karya shi ko ma a harbe shi, bai ji ba bai gani ba. Kuma mi ta ƙoƙarin yawaita istighfari shine yake rage fushin ubangiji. In dai istighfari ne na hakika, da yawaita zikiri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, da yawan kama kafa da salatin manzon Allah. Amma kafircin yanzu ba na wasa bane, kuma munafincin yanzu ya fi na da. Munafikin da baya so a gane shi, Allah ne yake nunawa annabi shi. Amma munafikin yanzu shi kirikiri yake munafincin, kuma wani munafincin shi ne abincinsa. Idan bai yi ba zai ci abinci ba. To irin waɗannan abubuwa ba Ramadan kawai za mu zo ana faɗar ƙisoshin alƙur'ani muna ta ƙoƙari muna ganin muna samun lada, kowane harafi muka karanta Allah zai ba mu lada. To ai garin ladan kuma akwai inda ake zubar da ladan. Wannan wayar hannu yanzu ta zama jaraba, tana da daɗi ga ɗan kasuwa, inda zai tashi yanzu ya je ya kasuwanci ya kashe naira 10,000, in ya kashe naira 500 sai ta biya masa bukata. Wanda zai zumunci ya tambayi ɗan uwa ko ya rubuta wasiƙa ya kai tashan mota irin ta da, ko ya je post office ya jefa takarda kwana 1, 2, 3 a kai. Yanzu a sakar guda a naira 10 ko 20 sai ka yi zumunci da duk inda kake so ka yi. Allah ya kawo mana sauƙi. To wannan fasauƙin da Allah ya kawo mana ya jarraba mana ya gani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Mu yi ƙoƙari, waɗannan maƙiya musulunci suna ɓullo mana ta ko'ina. Yanzu wannan wayar hannu, ɗanka da ko ‘yarka
ba sa sanin me ke faruwa tsakaninka da uwarsu a ɗaki. Su dai kawai baba ya yi bacci, baba ta yi bacci. Wayar hannu ta koya musu me ake yi a ɗakin da uba da uwa, me ake yi tsakanin wani da wani. Gashi an nuna zai bude ya ɗauka, za ta bude ta ɗauka ta duba ta ga abin da ake yi. A in dai wannan jin daɗi ne, a ita mako ya kamata na son ta ji daɗin. Daga nan in ba a sa'a ba, in ta samu wani sai da ce tana son ta ji mai uwarta take ji da ubanta, shi ma yana so ya ji mai ubansa yake da uwarsa. An ɗauke kunyar, babu kunyar, to ta zama hatsari. Kuma ina daga cikin hatsarinta yanzu, da za a yi dan wani abu a nan yanzu nan sai wani ya buga waya, abu kaza fa ake a fage wajen Tijjani Bala, can kuma sai a ɗauka ya haɗa fada wanda bai ji ba bai gani ba. Tana da hatsarin haɗa fada, mutane ba su ji ba su gani ba, ka buga waya ka ce ana kaza da kaza da kaza, yanzu nan sai a fara gudu, ta haɗa maka sharri. Tana sada zumunta tsakanin 'yan uwa, a buga waya a gaisa. Yanzu kuma tana haɗa almajirai rigima a wayar hannu. Wannan almajiri, domin malami fa daban, almajiri daban. Malami naɗin Allah, inna ma ya khashallaha min ibadihi ulama. Ba fa duk mai karatu bane malami, ba duk mai tuka mota bane fa direba. Wani direban in motar ta tsaya haka zai sauka, ba abin da zai iya. Wani ko yanzu idan motar ta tsaya sai ya yi dabara ya taɓa nan ya taɓa nan, an yi sa'a ta tashi. Kaga akwai bambanci. Wani tukan mota yake amma ba direba bane, wani yana karatun amma ba malami bane, karatun ya iya. Amma in an ce malami, inna ma ya khashallaha min ibadihi al'ulama. Duk inda Allah ya wa malami tambari, to ka san ba fa abokin wasan ka bane. Kuma Allah na cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ce wal mala'ik, da Allah sai kira mala'iku sai ce wa ulul ilmi. Allah ne faɗa da wannan da kansa. Malami ne lamba na uku. Allah, mala'iku da ba sai yi magana annabawa ba, sai ce da malamai. To inda malami ya amsa malami ne, to wajibi ya tsaya ya kiyaye dokokin Allah, kuma ya yi nesa da waɗanda za su haɗa masa fitina a kabari. Karka ga, domin yanzu malanta na gaya muku ta zama kamar farashi ce, domin yanzu kasuwanci ake da malantar, sai waɗanda Allah ya ware su, ya yi musu sutura, ya yi musu baiwa, kasuwanci ake yi. Sunnar ma yanzu a fefe ake kasa ta a yi tallar sunna. Kai in an ce maka wannan malami ne, in ka dubar kai ka san malamin ne. In an ce maka wannan ahlus, ko da ke ahlus sunna baya faɗa, a'a, Allah zai nuna ma wannan ahlus sunna ne. Kuma ahlus sunna yana da wahala, ina da wahala. Sahaban annabi suna taka tsantsan, sahaban manzo Allah taka tsantsan suke yi. Wanda suka yi yakin Badar an ce duk abin da za su yi masu je su yi sai sun tafi aljanna, ko me za su yi. Amma ka san abin mamaki, sun fi kowa tsoron Allah. An bai musu garanti, duk wanda ya je dan Badar, majin mai yakin Badar, an riga an ba shi certificate din aljanna. Amma sun fi kowa tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiyamar laili sai da kafa ta kumbura, yakan daga kafarsa har Bilalu ko matarsa a sai da Aisha ce ya Rasulullahi
baka zama ka huta, Allah ya yi ma gafara gaba da baya. Ice in Allah ya min gafara ba zan zama bawa mai godewa Allah ba, sai zama bawa mai godi mai bacci. Ka dubi yadda muke duka tun daga Madina har Goron Dutse, ba sai na yi hanyar Gwarza, tun daga Madina har Goron Dutse kana da mutum ɗaya mai garanti wanda ɗan aljanna ne? Tun daga limamin Madina, ai ba sahabin annabi ba ne, ɗan uwanka ne ya yi karatu, Allah ya bashi baiwa ya zama limamin Madina ko limamin Makka. Wa yake da garantin shi ɗan aljanna ne? Wa ya san da me zai karasa, da me za ka cika? Maduba hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da yawa ɗayanku yana aikin 'yan aljanna amma ƙarshensa ɗan wuta ne. Da yawa ɗayanku yana aikin 'yan wuta amma ƙarshensa ɗan aljanna ne. Maduba sahabin nan da yake tare da manzo Allah yana yaƙi, an je yaƙi ya kori kafirai, in duk inda ya dosa sai a watsi, ya kashe, ya soke, ya buge, sai a gaya annabi ya ce ya Rasulullahi kai wani ba dama. Manzo Allah ya shiru, ya ce amma dan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin sahabban nan da annabi ya faɗi wannan kalma ba su karyata annabi ba, sai wani ya je ya shiga yakin, yana bin sa, yana kallon yadda yake ya buge kafiri nan ya buge kafiri nan, sai aka dinga yi masa rauni, ana masa rauni can da ya duba raunin sai ya ɗauko wuka ko mashi sai ya daba wa kansa. Shikenan dama annabi ya ce in mutum ya kashe kansa da karfe, karfen ne zai dinga mar azaba a kabari da wutar jahannama. Sai mutu kafiri, sai ga wannan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. To manzo Allah in ya ji wannan ya sa akwai magana, sai ya ce yaya? Ce ya rasulullahi wani ya kashe kansa. Ya ce ai na ga mu. To yan uwa mu yi kokari daidai gwargwado mu yawaita istighfari da salati ga annabi Muhammad. Wannan yan uwa masu wa'azi mai zafin kai, mai sassauci, mai zafin kai, ba wanda ya san ƙarshensa. Mai hattara. Na garin taɓa-taɓan waya daga wata baiwar Allah na tausaya mata, da na san inda take da zan je in yi mata sallama kuma in yi mata nasiha. Da na san lambar wayarta, da na kira ta a waya na yi mata nasiha. Tana cewa ita ta gode Allah da kudin zina ta je Makka, da kudin zina ta kai uwarta da ubanta Makka kuma ta yi gida. Wata kuma baiwar Allah tana cewa ai a Madina muka yi maɗigo da ke, na yi miki kika yi min a Madina, burgan mai zaki min kaza kaza, yar iska ce ke kaza. Da na san inda suke sai in je musu nasiha, ai musulmai ne yan uwana, kuma sabo ne tsakaninsu da Allah, ba kafirai ba ne. Amma irin wannan furci don Allah a dinga jin kunyar Allah, a rika ragewa. Idan mutum ransa ya ɓaci baya furici da saɓan Allah, kuma baya nuna shi na Allah ne gaba ɗaya ya isa. A'a, in ibada kai ka dinga sunku da kai, Allah ko ya karba ko bai karba ba ban sani ba, Allah na tuba. Kai ƙoƙarin wannan. In laifi kai ƙoƙari, Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah ka sa ƙarshe na ya zama mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina zaune ya ce da sahabbansa, dukkaninku nan ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Wanda ya ce ya Rasulullahi har kai? Kasan dan binni ba zai gaya wa annabi wannan ba, sai ba ƙauye. Kuma yan ƙauyen sahabbai suna son wani ba ƙauye ya zo, in yi wa annabi tambayar da su ba za su iya ba, sai su dan sun kuyi da kai. Ya Rasulullahi har kai?
ce wala ana illa an yi taga madani lafi bi rahmati, ni ma rahamar Allah nake nema. In manzon Allah ya faɗi wannan, kai menene matsayinka? Yaron sayidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu in ya kawo masa abinci yakan tambaye shi yaya kai ka zo da wannan abincin. Rannan bai tambaye shi ba, sai ya ci, sai ya ce masa ya aka yi kaza kaza, sai ya ce, sai ya gaya mar, sai ya ji abincin ba na halaba ne, sai ya sa hannunsa a baki dinga kakaro amai, sai da ya zubar da abincin. Da ni da kai loma nawa muke ci, ko abincin da muke ci gurin shugabanni a manyan gidaje mu ci abincin mun taba tambaya yaya aka yi suka dafa? Annabi na cewa nan gaba riba za ta yi yawa, kowa sai ya ci riba. Ya Rasulullahi, kowa ya ce wanda bai ci ba ƙurar za ta same shi. Kai baka ci riba ba, wani ya je ya ci riban, ya dafa abinci ya baka tare kuka ci, ka samu ƙura ta riba. Ko ya baka abinci ko ya baka tufa da kudin riba. Yanwa dole ne yawaita istighfari. Kuma mata da yawa masu yawo, waɗanda suke yawon bariki ba su da aure, suna ganin su kyawawa ne, su duba Allah su daina ciyar da iyayensu guba. Su duba Allah, yadda mahaifinki ya haife ki, kika yi karatu kuma kika ƙi yin aure, kika zama 'yan bariki, ki sana'a, kar ki ɗauko kuɗin zina ki ciyar da babanki ko uwarki. A'a, ga kantuna nan, ga atamfofi nan, ga kayan saidawa nan, ga kayan kicin nan, ga kayan aure nan, yi sana'a. A irin wannan sana'ar kin san kuɗinki, ki ciyar da iyayenki, amma na zina ki hattara. Ki ciyar da iyayenki guba. Kina wucewa ana sha'awarki, ana murna, ana kaza, kin zama kaza, kin zama kaza. In tafiya ta yi tafiya wata rana, Allahu akbar, sai kin rena kanki da kanki. Kuma a yi haƙuri, da yawa mata sukan yi mana test, ba kuma mu kadai ba, muna da yawa. Wata da ce wane na gari kaza shi ya siya min mota ta miliyan 6, mota ta miliyan 6. Kila ubansa ko uwarsa ba su da rabin miliyan, balle matarsa ta aure. Ko ta nuna wani kanti da ce ya gaya min duk wata in je in ɗebi abin da nake so, duk wata in ɗebi abin da nake so. Wani ma saboda lalacewa sai ta kirawo 'ya'yansa na cikinsa, saboda ta rena matar gidan, ta san ba komai ba ce, shi ma ya rena auren, ya san ba komai ba ne. Sai ta kira ta je da su kanti, ta yi musu siyayya da kuɗin uban, su je gida suna son ta, ita kuma tana tozarta osu, shi kuma yana jin daɗi. To ita rayuwa muna so ba ma so sai mun koma ga Allah. Wannan bala'in da muke Allah ba, wannan bala'in da muke ciki na yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An riga an yi wa addinin musulunci targaɗi, kowa ya san an wa musulunci targaɗi. Ba Kano ba, ba Sokoto ba, ba Abuja ba, ba Naija ba ko Kebbi ko Zamfara. Tafiya ta yi tafiya, ta shiga har Makka da Madina.
manzo Allah in ya miƙe zai sallah kan ce istau itadilu ba tadilu ku yi sahu. Sayyidina Umar wajen haɗa sahu yana dubawa wani ya fito ya kashe shi. Musulunci bai zai taɓa yadda ba ka bar ƙofa ga ɗan uwanka kai ka matsa nan, kada shaidan ya zama kamar ɗan akuya ya shiga tsakaninku. Yanzu yau saboda ciwon corona an ce tsakaninka da ɗan uwanka mita 2 har a cikin Makka har Madina. Yanzu yau cikin harami gaba ɗaya ba ƙur'ani ko ɗaya, miliyoyin ƙur'ani sai dai ka zo da naka, feshi ake a ciki. Hajar al-Aswad, rukunul yamani, muqama Ibrahim, mizanul Kaaba kuna kallo a talabijin. Ba a sallah yanzu a bayan muqama Ibrahim, ba a zuwa a tsotsi dutse, ba a zuwa a rungumi Ka'aba, ba a zuwa a shafi rukunul yamani. Akwai mala'ika tsakanin rukunul yamani da Hajar al-Aswad. Duk wanda ya zo gurin ya ce rabbana atina fid duniya hasanatan har zuwa ƙarshe, mala'ika na guri na cewa amin amin. Yanzu ba dama ka je jikin Ka'aba, kuna kallo a talabijin. Menene kwarola? Shekara 2 ba wanda ya san sunanta. Ba ra'i yanzu ko sallar juma'a ba mai. Anya akwai abin da muka yi wa Ubangiji. Ba ra'i yanzu sallar juma'a, ya yi wallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fasaw ila dhikrillah wa dharul bai'a. Wanda ya bar juma'a 3 ba da dalili ba, za a shafe hasken imani a zuciyarsa. Amma sai da take ba ma sallar juma'ar. Za a kira sallar juma'a, ladan ya kira, amma shikenan ba sallah, kowa ya zara gida. Sallar asuba wadda munafiki baya iya yin ta, sai da take ladan as-salatu khairu minan nawmi, ku yi sallah a gida. Corolla. Me ya jawo mana wannan? Akwai abin da muke tsakaninmu da Allah. Anya shugabanninmu suna da gaskiya? Anya shugabanninmu sun rike amana da Allah ya basu? Anya shugabanninmu alƙur'ani da suka ɗauka suka yi rantsuwa da girman Allah? Anya abin nan da annabi ya faɗa alamar munafiki guda 3, in yayi zance ya ƙarya, in an bashi amana ya ci amana, in yi alƙawari ya karya. Anya baya jikinsu? Matsaya 'yan uwa musulmi, awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Yaya magana imanin yanzu? Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi, shine da malam mai halari. Farkon abin da yake wajaba ga mumini ya kyautata, ya gyara imaninsa. Muna yi yanzu a wayar hannu ga ta nan, wannan malami ko wannan mai karatu zagi wannan, wannan mai karatu zagi wannan. Kuna sane da cewa akwai fa waɗanda ba musulmi ba suna kallo. Abinda waɗanda ba musulmi ba za su yi mana, mai fada kumfar baki, mai zari ido, ido ya yi jajijiya ta tashi. Yanzu mu ne muke wa junanmu na me? Ya kamata mu yi hattara. Masallatai ga sanan yanzu su zama masallacin wane da na wane. Da kayi masallaci ko a nan wajen ka sami 'yan duwatsu da ɗan abin nan ka kare ka yi ƙibla, to ba naka ba ne. Wa annal masajida, wannan ka ba Allah, ba sai ka yi gini ba. A gefen inda kake zama ka samo tabarma guda ɗaya, ka sami 'yan duwatsu ka jejjera ka yi ƙibla. Wallahi da kana gamawa Allah zai ce nawa ne. Kar ka yi kashi ko fitsari a ciki ko wani abu, ka girmama min wannan wajen. To yau gaba ɗaya masallatai daga nawa sai naka, na ƙungiyata da ƙungiyarka.
maganan wa annal masajid lillahi babu. Kuma alqur'ani ne ya gaya mana inna ma yamuru masajidallahi man amana billahi, ba mai raya ɗakin Allah sai wanda ya yi imani da Allah. Wanda ya yi imani da Allah shi kada yake raya ɗakin Allah. Yanzu wani masallacin ina nan bakin hanya, wannan yana nan, wannan yana fatiha ya karkato da lasfika jikin wannan masallacin, wannan yana sura ya karkato da nasa jikin wannan masallacin. Haka fa ake yanzu sallar. Wani mai zaƙi murya ne, wani ya iya karatu, wani bai iya ba, wani ɗan gargajiya ne, wani kaza. A haka miki. Kuma kana da garanti in ka yi sallah Allah ya karba. Annabi ya ce da yawa akwai mai azumi bai da ladan azumin sai kishirwa. Annabi da ya faɗa. Saboda mai ka cika azumin da zagi da bakar magana da jafa'i, ba ruwan Allah da azumin ka. Da yawa akwai mai sallah ba ladan sallar sai dungule-dungule. Shi sa manzo Allah ya ce mana innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ayyuka sai da niyya. Yau ga musulmi a duniya ko ina sai fada suke yi, ana ta siyar musu da makamai, suna ta kashe kansu, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan takal musulmai da bisa fahima, wannan annabi ya ce idan musulmi biyu suka haɗu da takobi, bai ma magana bindiga ba, takobi, wannan ya ɗaga takobi, wannan ma ya ɗaga, wannan mai cewa la ilaha illallah, wannan ma mai cewa la ilaha illallah, annabi ya ce da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk yan wuta ne. Wanda ya kisan dan wuta, wanda aka kashe dan wuta. Annabi ya ce, aka ce ya rasulullahi, wannan ya kashe dan uwansa ya zama dan wuta, to shi wanda aka kashe me laifinsa? Annabi ya ce shi ma da ya samu dama da ya kashe dan uwan, saboda dukkaninsu yan wuta ne. To yau da bindiga ake yi, a kama mutum da ka kashe ya ce ya kashe mutane da yawa, me suka yi ma ya ce ba abin da suka yi, kudi nake nema su bani. Shi sa annabi ya ce ina jin tsoron kashe-kashe nan gaba a cikin ku. Ya rasulullahi mun kashe kafirai kaza, mun kashe kafirai kaza. Annabi ya ce ba wannan ba, za ku kashe junanku. Mai sallah zai kashe mai sallah. Sai ya rasulullahi alƙur'ani yana tare da mu. Annabi ya ce alƙur'ani yana tare da ku. Ya rasulullahi muna da hankali? Annabi ya ce a'a, Allah zai zare hankalin, sai kun zama ba ku da hankali, kuka yi abin da ranku ya ga dama. Allah ya raba mutane da imaninsu, ya yafe ma waɗansu ba su shiga ba, a dawo ana da na sani. To duk wannan abu da ake yi, wannan kisoshi na alƙur'ani da Allah yake ba mu labarin adawa, samudawa, wa ashabur rasi wa qurunan bayna zalika kathira, sai mun yi da gaske. Kaga sun wuce ba labarinsu, ni da kai za mu wuce ba labari. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma wallahi ba za mu yi daidai da malamai magabata ba da suka wuce. Wallahi ba su da riga irin tawa, sai riga tsoron Allah. Ba su da abinci irin nawa, sai abincin haƙuri da takawa. Karatun da suke koyarwa don Allah, so suke likitoci ne na sosai. Da yanzu daga Zaria sai wani ya taso ɗansa ko almajirinsa ya ce tafi Kano, tafi Madabo, je kai koyo kaza wurin malam wani. Wani ya taso almajirinsa daga wani gari ce je ka Kano, tafi Malladam gidan Malatiku, koyo kaza. Wani ya taso malaminsa ɗansa ko shi da kansa ma mai koyarwar, sati biyu zai zo yi abin da yake bukata, ya samu shafi 4, 5, 6 ko lawali ko kaza ko kaza, in kwambi ya koma. Kuma daga nan Kano
gidan shehu malam tijani zangon bare bari, gidan shehu malam atiku, gidan malam abdullahi salga, gidan malam wani, gidan malam wani, sai su ƴaƴansu kuma sheku tafi maiduguri, tafi wajen malam ɗankin lori, daga maiduguri shek ibrahim sale Allah ya kara lafiya, shi kuma yayyo Kano ya taho zangon bare bari ko gidan shehu mai hula. Shehu Abdul Fatahi daga Maiduguri shi kuma ya taso yayo yamma, daga nan kuma ƴaƴan malamai su kuma tura su kuma su yi gabas din, ije can ya sauke su, suna musayan karatu a junan, suna ganin girman juna. Shehu Abdul Fatahi Allah gafarta mar, akwai unguwar da in ya shiga baya shiga da takalmi a nan cikin birni, ka duba girmansa da darajarsa a duniya. Har bambancin aƙida Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya gafarta masa yana alfahari cewa Sheikh Muhammad Nasiru Kabara Allah ya gafarta masa yace malami na ne, yana ikirarin malaminsa ne kuma yana gode wa Allah. Magana take ta da magana, shekarun baya da suka wuce muna da sarakuna guda 4 samari, duk abin da ya ta samar addini suna tsayawa su kare. Akwai Awwal Ibrahim sarkin Zazzaudin Sulaja, mai martaba sarki, malami ne, ya yi karatu a Kano, ya yi gwamna, yanzu sarki ne kuma malami ne ba na wasa ba. Akwai sarkin Kazaure, mahaifinsa malami ne, sarki ne, mai martaba sarkin Kazaure. Akwai wane ne, akwai sarkin Birnin Gwari Jibrin mai gwari, akwai sarkin Dutse Sa Muhammad Sunusi, akwai su hasuna nan ana taba addini za su yi ca. Yanzu constitution in ba a sa'a ba yanzu me za su ce, kana karkashin ciyaman ɗin local government ba ma gwamna ba. Dole ne wannan dimokuraɗiyya, ka san yanzu duk girman mai mulki idan yace zai fada da dimokuraɗiyya za ta kai shi ƙasa, sai ta raba shi da mulkin. Gara ka taɓa alƙur'ani da hadisi, wannan tsakaninka da Allah, amma kar ka taɓa musu dimokuraɗiyya. Mutum ya faɗi yancin bakinsa, abin da ya ga dama ya faɗa, ba da daɗewa ba tsakanin shugaban ƙasa Buhari da matarsa ba abin da ba a yi ba, a waya ne, a rediyo ne, a talabijin ne, a menene. Mutumin nan matarsa ce, matan nan mijinta ne, an zo kawai an shiga tsakani a ce kaza a ce kaza a ce kaza. Ko a nan ma Kano in an yi magana sai a ce wanci, in an yi sai a ce wanci. Shi bai faɗa maka ba, kai baka gaya mar ba, ba kai ka aura masa ita ba, ba shi ya aura maka ba, baka je shaida ba ma. Kuma da zai bugo ta koro ta sai a ce ai ya ci mutunci da ya koro ta. Amma me alherin tsakaninsu babu ruwanka. To mai ɗungurungun ɗin ma ba a kyale shi ba. A sai da Aisha matar Annabi Muhammad ba a kyale ta ba, ita da annabin. Na ga wanda ya sanya wa kariya sunan Aisha. Wai na gaya muku ne mi hattara iri-iri. Wani zai ce maka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna aliyyun waliyullahi wa ashhadu anna ababakarin wa umar wa aisha wa hafsa finnari. Iri-iri. Ana gata malam, ina za mu sa kanmu? Alƙur'ani ya ce mana wa azwajuhu ummahatukum, matan manzan Allah iyayenku ne. A saida Aisha yar sayyidina Abubakar ce, shi ya ba Annabi Muhammad ita da izinin Allah. A hoto ma mala'ika Jibril ya kawo manzan Allah hoton Aisha
a hoto ya fara ganinta, ya ce matarka ce wannan. A hoto Jibrilu alaihi salamu ya aure ta, ba ta da shekaru masu yawa, ta tafi Madina, a nan suka tare da manzon Allah. Lokacin rashin lafiyarsa yana a ɗakinta inda kabarin annabi yake nan yanzu, ɗakin a sai da Aisha ne. Kai kana nan kana zaginta a Kano, kana nan kana zaginta, mai taimaka? Kuma a hannunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ciwo ya matsanani, yadda ya gaya mana makaranta kulhuwa da falaki da nasi muna toba muna shafe jikinmu, da ciwo ya wa manzo Allah tsanani, ita take tobawa tana shafe jikin manzon Allah. A nan ɗinta annabi yana tana rungume da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma tana da aswaki, ta ga annabi yana kallo, ta ce kana so ne? Ya dan daga idansa kaɗan saboda ciwon ya zafi, ta goga a bakinta, ta tauna don ya laushi, ta sa wa annabi a baki, ta goga mar, har tana cewa ina alfahari manzan Allah bai bar duniya ba sai da yawun baki na game da yawun bakin manzan Allah. Kuma a hannunta Allah ya karɓi ransa, Allah ya karɓi ran annabi a kazamin guri, a kazanta. Ba wanda ya wuce a zage shi, ba wanda ya wuce a gaya masa bakar magana, sai dai mu yi haƙuri, lokaci ne. Wannan ina kiran 'yan uwa masu wa'azi, mu daure mu sassauta, kar mutum ya je ya mutu ba imani. Amma abin alhamdulillah yanzu akwai ɗan sauƙi. Da za ka ji mutum ya kama sunan Shehu Tijjani ya zagar, sai da Abdulkadiri ya zage shi, Shehu Ibrahim ya zage shi. Akwai wanda ma yake cewa da ishiriniya gara waka Shata, duk mun gani, da maulidi gara Kirsimeti, duk mun gani. Wani ma yana cewa Imam al-Busiri wanda ya yi alburda ne ko, wanda Imam al-Busiri wanda cewa wani jahili ne ma yake yaban annabi. Ai wanda duk ya ce manzon Allah annabin Allah ne, kai Shata ya ce na tsaya ga annabi Muhammad. Akan wannan waƙar akwai wani bawan Allah da ya ce ya yi mafarkinsa saboda wannan waƙar da ya ce ya tsaya ga annabi Muhammad. Kuma karka manta Shata ai ba jahili bane, da yawa da ya ce a baki dan darajar Tijjani, ya ce domin sayyidina Tijjani ai ya san Shehu Tijjani jika manzo Allah ne. Amma me ya faɗa a waka da yake yana da basira, sai ce kai in mutum ya yi nisa ko ka kira shi baya amsawa, waɗansu su yi min dan Tijjani, waɗansu sai na bubbuga yar gangata. Kaga ba jahili bane. To yan uwa musulmi, an riga an ci mu da yaƙi, ci mu da yaƙi. Kawai abin da ya gaba yake gaban mu yanzu istighfari da salati ga annabi Muhammad. Mu daina munafincin soyayya. Ai mutum akar makalla ana wuce sai ce mushriki ne, akar makalla ya fi sai ce wannan baya kaunar manzo Allah, wai wannan dan dariƙa ne, wannan kuma dan izala ne. Haka kawai mun kaga kan musiba. Da izala da dariƙa in ka mutu kana kabari ba bai tambayar ka. Abinda za a tambaye ka kabari, man rabbuka, za ka ce kai dan izala ne, za ka ce kai dan dariƙa ne, man rabbu waye ubangijinka, za ka faɗa wane ne Allah. Yaya wannan bawan Allah da aka aiko cikinku, in ka ce bawan Allah ne, bawan Allah shine annabi Muhammadu. Kai ai ma akwai malamai da suka ce a kabarin ma kai gaba daya manzo Allah za a tambaye ka. Me ake cewa ga wanda aka aiko muku, in ka ce bawan Allah ne, annabin Allah, bawan Allah, sai a ce ko ma kai bacci ka san Allah. In ka ce ka san man yidiyur rasul fa kada da Allah, duk wanda ya bi manzo Allah ya bi Allah.
to yanzu yan uwa da ni da ku mun je kabari, menene za a tambaye mu, wace amsa za mu bada? Kotu za a kirawo ka bada shaida, gabanka na faduwa. Kotu shaida kawai za ka bayar, gabanka na faduwa. balle yanda da za ka tsaya gaban Allah yau matubular sara'ir fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Nan kuma wajen fitar ranka ba wanda zai taimaka ma sai halinka. wal tafatu saqu ila rabbika mi yawma idhil masaq. Ga ubanka, ga ɗanka, ga babanka, ga matarka, ga mijinki, ga 'yan uwa, ga abokai, ga likitan asibiti. Ina za ka? ila rabbika yawma izin. Wakila man raq, wakila man raq. Da Allah akwai wani mai tofi wanda zai zo ya karanta masa wata ayar Qur'ani? Man raqin babu. Kwanan abin da ya rage ma saura zero a numfashinka. In abin aka baka ma zai dawo, arzikinka ya ƙare, ka gama cinye arzikinka, sai numfashinka ne na ƙarshe kawai. Kuma in bai sa ba fala saddaka walakin kazzaba summa zahaba ila alihi aulalaka summa aulalaka. To yanzu yara samari sun zama doktoci na addini, sun yi larabci. Wani ya je Sudan, wani ya je Masar, wani ya je Saudiya, wani ya je Malaysia, wani ya je Indonesia, wani ya je Turki, wani ya je ina. Ya shekara 4 ya samo karatu, ya iya larabci. In ba a sa'a ba in ya zo ya rena malaman anguwar, ko ya rena malaman nasa da suka koya maka karatu, ko ya fara yin ayaga, ya samu ɗan shago ya zauna nan ya fara kiran yan yara, yana sa ɗan littafi. Wai shi ma so yake lallai sai an san shi. Don mai? Dan ya iya larabci. Kuma karatun farawa yayi. Wani kuma ya je musabaka ya ci ta duniya ya dawo, ya rena alarammomin garin. Kuma da za ka bashi izu biyu ya rubuta da ka, wallahi ba zai iya rubuta ba, amma da ka zai iya karatun. Akwai bambanci da malaman zaure wanda suka koya maka alu an bakin gaske waudal. Alu an bakin gaske wau zal a uzu kenan ko. Daga baya kai tafiya a koya maka alu lanjaye ha saɓe min jaye dal albilallan hakuri. Menene? Alhamdu. Su waɗannan malaman haka Allah ya yi su, da ka suke rubuta alƙur'ani, sun haddace, sun karanta, sun iya rubutawa. Amma yau waɗannan malaman ba ruwan kowa ma da su. Duk makarantar da kaga an jera motoci da direbobi ana jiran a tashi daga makaranta ɗabi yara, abinda uban yaro yake da bukata ko uwarsa ɗansa zai zama kwamishina, zai iya turanci, zai iya zama gwamna, zai iya zama shugaban kasa, zai iya zama permanent secretary, zai iya zama kwamishina. Amma makarantar alkur'ani a ina, kudin laraban ma da kyar. Kana kallo na kana halalata, me laifi na? Nawa ne kudin laraban? Naira 20 ne. Shi ma ba sa ba yau laraba ya raba za shi ba sai ran asabar ya ƙetare wannan naira 20 din. Kuma yanzu dan Allah, makaranta da yaro guda 50 naira 20 a sati, nawa ne malamin zai sai, nawa ne zai ce fa ne a sati? Naira 1000. Me zai siya, me zai ci, me zai yi wanki, me zai ba matarsa ko ɗansa? Har yau a wannan gargajiya za mu tsaya? To duk inda ga makaranta ana ta karo da mota, ana kai ɗalibi a guje, to ba magana ba ne koyi Allah da annabi. A'a, yes da no. Ce ai dana, he speak very well English. He speak English. Wai dan sai ina karatu.
ya iya turanci a talabijin ma ana nuna wa yana karantawa amma bai iya fatiha mai kyau ba, haka ma an bai sa ba uwarsa. ɗan uwa musulmi mai hattara, muna goman farko na azumi. Allah ya waɗanda Allah yake wa gafara, Allah ya sa muna cikinsu, ya fi mana, ya mana gafara, ya kyauta ƙarshenmu. Allah ka sa bayan mu ta kyau. Kowa ya yi ƙoƙari ya nemi abokin zama na ƙarshe. Wallahi ka nemi abokin zama a kabari. Tun daga nan za ka nemi abokin zama. Wani ya zana ɗaukarsa ana kai shi kabari, in ya ga alkhairi ya taho mai ce wannan daga ina, sai ce ni ne kyakkyawan aikinka na duniya, zan zauna da kai tashin alkiyama, ba za ka ga abin da zai bakanta maka ba. Wani ana kai shi ya ga mummunan abu, shi wannan fa ya ce ni ne mummunan aikinka, abin da kake a duniya, zan zauna tare da kai cikin bakin ciki. Wani ya ce, wanda ya ga mai kyau ya ce Allah a tada kiyama, saboda ya san zai samu alheri gaba. Wani kuma ya ce Allah kada ka tada kiyama, ya san akwai sharri a gaba. Allah ya mana gafara. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah daidai gwargwado, mu bar yi wa kuma malamai ƙarya, mu bar yi wa malaman addinin musulunci ƙarya. Su malaman nan da muke ta bi, wanda ya ce ya fi Shehu Tijjani, Sida Abdulkadiri, wa duk dai sauran malaman rassan su ne. Ai ba wani abu bane, ba wani abu bane. Wanda ya san Allah sai ka bi shi ya kai ka gidan annabi. Annabi ya fi kowa sanin Allah, annabi sai ya kai ka fadar Allah. Su malamai Allah baya kulle musu kofa, baya kulle musu kofa, saboda me sun san adireshin Allah. Allah ya ba su adireshinsa, wai za su alaka ibadi anni bai ni karibun. Allah ce in bayina suka tambaye ka ni ina kusa, su roƙe ni. Walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah na da kyawawan sunaye, ku daga hannu ku roƙi Allah zai ansa muku. Allah baya rufe a malamai kofa. Wanda ya san adireshin gwamna, ba sai na Kano ba, ko na ina. Wanda ya san adireshin sarki, ba sai sarkin Kano ba, ko na ina. Ina adireshin yake, ya baka a wayar hannu gata. Duk lambar duniya ta kowa a duniya tana cikin wannan. Ka je gidan gwamna, bisa ba zata wani larura ce ta kawo ka, ba kuma lokacin shiga gidan ba ne. Ka je ko akwai wanda ya san ka, ba wanda ya san ni, akwai Allah ba wannan ya ci addin ba sa nan sun tashi. Allah akwai da zan ga mai gida, ci a'a ai sai da safe. Idan ka san adireshinsa sai ka koma gefe, kaga wannan wali ya ce, sai ka koma gefe, kir sai ka daga, tana ƙara, ca ranka ya daɗe, ca wani ba bacci bane, ca ranka da ai wani abu ne ya taho da ni ma ina bakin gate, an ce ka ce a waye a bakin gate, bari shi ce gashi mai gida yana magana. A haka zai sai sauri ya karba, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, to ranka ya daɗe, to ranka ya daɗe, kai ku buɗe ƙofa. In ka san Allah, haka za ka shiga fadar Allah, kamar yadda ka san gwamna ko ka san sarki. In ka san adireshin annabi, kana mar salati, kofar annabi a buɗe take, ka taho. Inna Allah wa mala'ikatahu ya ayyuhal ladina amanu, kawo annabi salati ya ce koma, kofa zai bude ma. Ko addu'a kai in ta tafi sama aka bugo ta dawo ba kai salati ba, hada da salatin manzon Allah. In wani tarko ya taho ya ga salatin sai ya kauce. Allah ya mana gafara. Malam muji Allah ya gafarta mana. Amin. Allah ya sa mu cika da imani. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. to da aka yi magana Allah ya ce wajen annabin Maryam wa ummuhu aya, mun sanya annabi Isa ɗan na Maryam da mahaifiyarsa aya. To sai ƙarshe ce ya ayyuhar rusulu ya ku manzanni. Allah yana magana ne da annabawansa. Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, ku ci daga daɗaɗa kuma ku yi ayyuka nagari. Kaga in Allah ya kirawo annabawa ya ce su ci daga daɗaɗa, to kai kuma a ce ka ci haram? Allah ce ni bi ma ta'amaluna alimun, ni masani ne da abubuwan da kuke aikatawa. Tunda annabawa gaba ɗaya babu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fushi da shi, dukkansu gaba ɗaya ma'asumai ne. Na'am. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. وإن هذه أمتكم أمة واحدة. كما wannan addini da kowane annabi yake kira addini ne guda ɗaya, a bauta wa Allah shi kadai, la ilaha illallah. Sai ka faɗi wannan annabin na wannan zamanin cewa rasulullahi. To kuma ka ba da gaskiya da manzon Allah, ka ba da gaskiya da dukkan annabawa tun daga annabi Adamu har kan annabi Isa har zuwa manzon Allah. Wa ana rabbukum, kuma ni ne ubangijinku. Allah ya ce fattaqun, ku ji tsoro na ni Allah. Na'am. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فتقطعوا أمرهم بينهم bayan waɗannan annabawa sun kira mutane zuwa ga Allah, sai suka zama yanki-yanki. Wani ya zama Bayahude, wani ya zama Nasara, suka yi abubuwan da ransu ya ga dama. Allah ya ce kullu hizbin, kowace jama'a bima ladayhim farihuna. Duk waɗannan mutanen, Yahudawa suna munna da Yahudanci, Nasara suna munna da Nasara. To amma dai wanda ya imani da annabi Muhammadu, shi Allah ya yi masa babbar baiwa wanda take har ila yawmul qiyamati. Da ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, alhamdulillah ka yi nasara. نعم. فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. الله يجي فزرهم، الله يجي محمد صلى الله عليه وسلم كاليسو kyale fi gamrati muhattahiyin, suna kutsawa sun cikin rudinsu, sun makance, sun haukace, hankali baya jikinsu har zuwa karewar ajalinsu. A ya sabuna annama numiddu lahum bihi, Allah ya ce suna tsammani annama numidduhum bihi min malin wa banina, dukiya da na basu da 'ya'yansu bulbul, kayan talakawa a bushe, jikinsu bulbul, wani faran da ya hau gwandiransa duk sun maryawa, in an kwana biyu ya canza tela.
kuma bai yadda ba talakan da ya zaɓe shi ya zama mutum, a'a sai dai shi ya zama. To amma kuma ana tafiya ranar da kuma ta ƙare sai ya zama abin tausayi, sai ya wuce a shi wani ka gane wani ce waye ce dala ba gane shi ba ce wallahi ban gane shi ba ce ai wani ne ce inna lillahi oh duniya. Haka ba sa wa yayansu tarbiyya, ɗansa ya rena shi ya rena uwar, sai abin da ransa ya ga dama zai bai wa yarsa tarbiyya islamiyya ba, bai wa ɗansa tarbiyya islamiyya ba. Koya wa ɗanka ƙur'ani da sunnar manzon Allah, daga baya tafi turai duk karatun da zai je yayi ƙur'ani da hadisin manzon Allah sai su riƙe shi, ba zai lalace ba. Mi ƙoƙari yan uwa, Allah ya ce a ya sabuna suna tsammani ne annama numidduhum abinda muke ba su bihi min malin wa banina da 'ya'ya da dukiya. Allah ya ce nusari'u lahum fil khairati, muna gaggawar ba su duniya ne da lahira su suke cinyewa a duniya, ba su da rabo a lahira, da duniyar da lahira suke cinyewa a nan. Kai daga kallon wani yadda aka buɗa mar, kai ka san a yanayinsa bai da rabo a lahira. Shi ma da zai dawo hankalinsa ya dawo jikinsa zai ce anya ko a lahira zan ƙari da Allah garau. Ka san wani lokacin hankali na dawo mutum, wani lokacin shedan ya tafi hankali ya dawo, wani lokacin kuma shedanin ya tafi dai hankali ya sake dawa. To balla shi'uruna, Allah ce nisari'u lahum fil khairati, nisari'u lahum fil khairati, muna gaggawar ba su abun duniya. Bal la shi'urun, Allah ce ba san karshen su ba. Allah kiyaye mu. Na'am. innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, waɗannan da Allah ya ce balla shi'uruna, Allah yana musu jinkiri ne. Komai suka taba kuɗi, komai suka taba girma, komai suka taba alheri, komai suka taba ba wanda ya sai magana. To Allah yana musu jinkiri ne, yana gaggauta ba su duniya don a lahira ba su da komai. Ko sadaka suka yi a nan ake mayar musu, ko alheri suka yi a nan ake mayar musu. To amma alƙur'ani mai daɗi sai Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiquna, haƙiƙa kaga waɗannan su kuma da suke jin tsoron haɗuwa da Allah, suke istighfari, suke salati ga annabi Muhammadu, suke kyawawan ayyuka, to su kuma waɗannan fa Allah ce na yi musu tanadin kyakkyawan masauki a lahira. Kyakkyawan masaukin gidan aljanna. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau saboda albarka manzo Allah. Ka istighfari 10, Allah ka yafe mana. Istighfari 10, Allah ya gafarta mana. La ilaha illallah 10, Allah ya gafarta mana, Allah ya gyara zukatanmu. Wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu. Akwai bayin Allah da yawa suna aikowa a yi musu addu'a ga iyayensu, Allah ya ji kansu. In bukata ce Allah ya biya mana gaba daya. Idan wani abu ne yake damun su, Allah ya mana maganin abu mu duka gaba daya. Wannan makaranta ita ma mu sa ta cikin addu'a, muna da bukata wannan makaranta, Allah ya biya mana bukata, Allah ya tsare mana ita, Allah ya kara mata daraja da daukaka. Wancan makarantu na mahaifi da mahaifiya, Allah ya musu albarka, yaran Allah ya albarkace su, masu makarantar Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Fatiha 1 da ayatul kursiyu.
Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya ba mu albarkacin alƙur'ani waɗanda ake wa gafara irin diraren nan, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka annabi Muhammadu. Makaranta Fatiha ɗaya da salatul Fatihi. Akwai 'yan uwa da yawa da muke karatu da su a nan duk shekara, da yawa Allah ya musu rasuwa, ba sai mun kira sunan wani ba kama duk gaba daya makaranta qul huwallahu ko Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Baban kowa Allah ya gafarta mata, shine shugaban wannan makaranta, Allah ya kai masa rahama kabarinsa, Allah ya raya zuri'arsa, Allah ya raya zuri'ar mu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. الله يكيامنا متنشم دا إيمانم دا الدينم، الله يسامو كما لافيا بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير.